ubangiji buwayi Allah masanin sani da yayi gaban dama in bar bulayi na zurta da bai dukan ma'aiki Allah na ji da kai ma'aiki salati wanda bai kurewa ka zababbe abin yabawa ka sa alin sabon tsayawa a zabu da ku muke ta dauki da faɗi mani nake rufewa ka da tsira a bar yabawa kaunar ki kadai take dagawa gaishe ki barin cikin ma'aiki ina kwana ina wuninka kaji na gafa baitukanka sarin rani a zo na kaka tijjani jinin cikin ma'aiki Allah na ji da kai ma'aiki ya gibrima alhajinmu sunan ka kadai yana zuma mu fito hatiyar wane idan mu jeji ya zama abin kira mu je hoto da mi kiransa abin mai na irin sufarsa daga ta sarkin mu baya gasa dan mai kwanace ana ga amsa salamu ala farin masoyi da kace rabbana yake yi a dan kudura muke ta yayi lambai kabarin take muke kai ne farko abin kirana ka zo karshe abin fadina zaman ka da laubarin ciki annabi ne hasken idanuwa Allah na ji da kai ma'aiki a ganta ka zo a dan saraki lale lale ake ta dauki an samu bangida ma'aiki bishara an yi ba iyaka sun zo sun doka tamburanka da fatan ti suke kiranka assalamu ala umman ma'aika su sa mai sa a martabarka karbi mulki cikin zubarka wallahi gwanin mu ba irinka kai ne karshen saman iyaka Allah har baituka ya girma da sabon gaisuwa na girma ka kai jifa gwanin ya tema shi ne ba wanda zai rabewa komai zan kanka babu shayi masoyi kai nake ta yayi salati gunka ni nake yi zance na ubangiji buwayi ranar hijira gwani ya tema ka tefa madina zan tsaya ma suna kauna suna yaba ma te takalan uban azima kana bauta marar iyaka Allah na amsa zikiranka har ya kai a cikin gidanka tausayin ka suke uban ma'aika ina jibril in jira ba to an taba sashi mu babba ta ba ji garan ba zan bari ba ya bada ba sai da an jima ba jibril ya zo da tintinarsa da rarrashin ubangijinsa Allah na gaisuwa ya amsa me za a yi yanzu babu wasa basu sanni ba ne ubangiji na shirye su fi ka kaji kauna wannan shi ne abun fadi na ramar mu kai da dan amina so ya kai so a baitika na to ya ka tabo garan mu gana ina kaunar ka annabi na ga Allah ga abin kira na ya Ahmad yau faga ni kaka masoyi na ina fasanka Allah ya jige cikin zubarka lallai ba mu duba irin ka kuka yi hira ta so da gauna yama kyauta marar iya kai abin da ya wuce sadina zan so ku fahimci zantuga na baya kiransu ya yi tsayawa da sun yi kawai ake kifewa mutum da ya sai ya dawo kowa a rufe su kamar ba su yi zuwa ba da ka zo ko ya ce ba zan hakan ba yama bai maka ka'ida ba kalele ya bai yi masa ba kai nan ba wai irin su ne ba ya taimaka ya abin kirana jama'ar ka ba za su dinga barna sanya haƙuri da rahama na domin kai ne farin ciki na Allah ya ba mu annabinmu al'umma kan ba sa mu duk domin namu annabinmu ai dole mu ta zaro wuka nan zan huta a baituka na Allah na ji da annabi na ka huta kai kadai nabi na in taimaka tambura na gona in taimaka tambura na gona Allah na ji da annabi na